Da akwai wani sako, da akwai wani sako. Zana yi batu wanda ya taɓa ni, cikin salona ya kure ni. Wata murya a ce ta tsumani, daga dama na ta rufe ni. Sahilin da na waiwayo, kanta ta ɗan sunkuyo, gefen hagunta na zagayo, amanta kunne ya jiyo. Sai dai kamar ma'un wuce tun da ba alamar tambaya. Na ɗanyi jama haka na tsaya ni, sai na ji ta ce da ni, abin hawa ne da ni, duniya tsaye da ni. Na ɗanyi da dariya, kana ta kuma ce da ni, ko za ka taimaka mini, mai yara ka kira mini. Sai na tiras haka zan kira, sai na yi tunani ko na gwada, kamar da wasa na gwada. Sai ta tashi samba gada-gada, ta dau kuɗaɗe nan kwata bani. Na faɗa mata bani so, sai ta sake yi min dagiya. Amma akwai wani al'amari ya tsakanin jin sarƙaƙiya. Farko adireshi na ta taɓa ni, ga kuma kati ina ka kira ni. Inda wata matsala aka taɓo ni, na amince zan kira. In na je gida kafin tara, bayan duka mun kammala, ina tafiya da tunaninta. Ku biyo ni batu mai nauyi, ita dai wata ce wani layi, da ta sani cikin wani yayi, kuma ya ce ta masu hali. Ku ji labarin da dalili, mun fara waya tara daidai, muka ƙare 12 daidai. Takaice muku labari, abu kamar wa'asa mun saba. Ku ga wayata in kun duba, hoton ta na wallpaper. A takaici so ya shiga, wata ran sai ga wata nomba a wayata ko da na duba. Wata murya ce mai sauti da alamar bakin titi, haka ce maza zo ba latti, haka kwatanta min na saiti. Da zuwa na ga hukuma, ko ta ina duka san baza koma. Suka ce zo kar da ka koma, wagga ranar na aina dama. A tsanake ko da na duba, ita ce dai wadda muka saba. Ta yi wata shiga mara haiba, take ko ka sami na hanko. Inna lillahi, na kira kasan zuci. Ku jira sauran labari, a kashi na biya muka kare.